yawa an saba an zo akwai wanda kuma ba su taɓa zuwa ba. Shau ya ce za mu yi da wanda ba su sanin ba ne, waɗanda suka sani ba ruwan mu da su sun sani dama sun san ko nan ina ne. Nufin shau kenan su ba sa buƙatar wani ta'arifi. Shau ya ce a takaice nan ne raudan Halifa na shawun cota gaba ɗaya a nan birnin Kebbi. Halifa alƙali a Sheikh Usman bin Shehu Muhammadu Mukhtar shi shehi ne kuma ya gaji ilimin ne wajen mahaifinsu, shi ma ya gada wajen baban shi mahaifin shi, kuma shi ne halifa da Shehu Cota gaba ɗaya. Shehu Abubakar Hashim Cota radiyallahu anhu. Shehu ya ce shi ɗan Zaria ne ko? Amma ba a nan Shehu ya san shi ba. A Cota Shehu ya san shi. Shi ne Shehu Adamu Kwantagora. Shi ne Shehu Adamu Kwantagora. Sannan sai Shehu Adamu Gulma. Da girgi. Su yan gari sun san su. Na shakka. Su ne manya-manyan aminai muridai sabbai da Shehu Cota. Su ne manya-manyan aminai muridai sabbai da Shehu Abubakar Cota radiyallahu anhu. Amma Shehu Cota wannan yake ce ma halifa. Kuma shi Allah ya mishi baiwa. In dai ziyara za a je Cota a kowane ƙasa ne ba mai ɗiban ayari wanda Allah ya hore mishi mutane kamar halifa wannan. Ko ina Shehu Cota yana da masoya. A kowane ƙasa ana zuwa mishi ziyara. Amma in dai mutum ɗaya ne ya ja mutane, Allah ya sa wannan abin hannun halifa. Allah ƙara kusanci. Wanda yake zuwa Cota ya san haka. Allah ƙara muku san annabi. Wanda kuma baya zuwa ya Shehu san Shehu. Allah ƙara lafiya. kuma wanda ya je sani mai faɗa ba shi kenan ba. Kuma wanda ya je ya sani ya faɗa ba shi kenan ba. Ana zuwa ziyara daga Zaria, Kano, a kowane jiha. Nijar suna zuwa Ghana, Kamaru, Chadi, har Senegal suna zuwa Cota. Amma in dai mutum ɗaya ne a ce an hore mishi mutane, to Allah ba halifa. Alhamdulillah. Akan je ziyara. Tun ana moto 50. Tun ana moto 50. Aka je moto 100. An moto 1000. Har wajen 1000 ma wani lokaci. Har moto ma 5000 ma. Moto ba mutane ba. Moto ba mutane ba. Ka taɓa jin labarin mai zuwa ziyarar wani babban wali mutum ɗaya haka? Shehu ya ce in kun taɓa ji ku ba shi labari. Shehu ya ce shi mutum ne kuma mutane ne. Shehu ya ce in kun ji sai su. To baiwa na Allah iri ne. To baiwa na Allah iri ne. Abin da aka sa hannun wani. Abin da aka sa a hannun wani. Ba wanda ya iya gasa da shi. Ba wani mai iya gasa da shi. Su ba can fara sabawa da su. Shehu ya ce su ba can ya fara sabawa da su. Suna manya lokacin kuna can ƙasa matasa. Shehu ce su suna manya lokacin su suna can ƙasa matasa. Girgi. Misali yana kamar wannan bandi a wajen fa. Shehu ce misali yana kamar wannan gashi. Mai zamin nan. Shehu na farko Cota. Shehu na farko Cota. Ba ma yi da kudin komai. Kurin Shehu ya yi. Ya hada. Girgi. Abinda wani bayan ma na hadiya wani sabon riga ban da shi. Shehu ya ce abinda zai bayar ma na hadiya bai da shi. Rigar da na yi na sallah. Rigar shi da yi na sallah. Ita ya ɗauka. Ita ne na hadiya. Ita ne na hadiya. Shehu Allah ƙara kusanci. Kuma ba ma damar ce zan haɗa mutane mu je haka. Ba ma damar ya ce zai haɗa mutane a tafi haka. Shehu ya ce da suka je Cota. Suna zanzaune. Ni yadda na kamar tunda ba wanda ya san mu. Shi Shehu yana ganin kamar ba wanda ya san mu.
zuwan farko zuwan farko kuma mun je a daidai ana an mai magarba ana wazifa kuma shehu sun je a daidai an ma yi magriba ana wazifa haka zahiri shi shi da zan ba kaga a zahiri shehu shota bai san da zuwan su ba haka ne mana haka ne inda mun zo an mai sallan magarba kuma ana wazifa inda shehu sun zo an yi sallan magriba ana wa wazifa wanda da ce ya san irin cikin da ake yawa wasu wanda ya san coci ya san irin cikin da ake idan ana wazifa gaskiya ka je da dare kuma an ana karatu ka je da daddare kuma an yi sallah ana karatun wazifa ba za a san ka zo ba mun sallah a can gefe can baya ita dai an yi sallah shehu suna gefe can baya sai akwai wani ba Allah daga nan sabbata shi kuma to kuma akwai wani bawan Allah daga nan Sokoto shi kuma shi ma iri na ne shi ma irin shehu ne shi da ya tafi shi ma shi kada ya tafi kuma shi Abdullahi sunan shi Abdullahi ina zaune shi shehu yana nan yana zaune ina can shi kuma Abdullahi yana can ba wata muka je ba ba wai tare suka je da shehu ba zuwa ne ko da yau ko da ya zuwan ne kawai ya zama to rana daya an wasu kan kammala an yi wazifa an kammala a lokacin ga ta mu kwanta gore a lokacin ga shehu Adamu Kwantagore yana nan ga kiran nan na kwanta gore da gulma kuma suna nan ga kiran nan na Kwantagore da gulma duk sun zagaye suna nan suna nan wajen suna nan wajen kuma shi ne da aka kammala wazifa a takaice da aka kammala wazifa suka miƙe sai zakirai suka miƙe suka fara zikiri suka fara zikiri suka fara zikirin nan na tsaye suka fara zikirin nan na tsaye shehu an yi shi ba mu wake rike na ya zikirin suke zikirin kana ba mu kuma zuwa mu je yin nan mu Allah la ilaha illallah Allahu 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Allah rigirgin annabi Muhammadu Allah ƙara kusanci da aka yi zikiri a kammala amma miƙe wani sallah kamun a miƙe a yi sallah shi ne sai na Abdullahi shi ne sai shehun cote ya ce ina Abdullahi na wani Abdullahi sai ce amma ina mala Abdullahi shi ba san da shi ake yi ba shi ko bai san da shi ake yi ba subhanallah shi ma saurayi ne ba malamin ba ne ba ya malamin ba ne da kana da karamci an faɗa ne kawai don karamci ko ya san ba san da shi ba kuma ya san ba a san da zuwan shi ba haka yake amma shi ba bai san shi ake yi ba shi bai ma san da shi ake yi ba shi ta ce sai shehun cote ya ce Mala Abdullahi mala Abdullahi wanda zai Sokoto wanda ya zo daga Sokoto anguwa kaza anguwa kaza rigirgin annabi Muhammadu ya dinga wayo ina can cikin mutane ba yana can cikin mutane ko lokacin ba ne ba kuma a lokacin ba ne fa ya ga ce da gaya san da kai ne ke shehu la ya ilaha ce illallah rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allah ƙara karama Allah ƙara muku sa'an nai Muhammad sai suka gaisa shi ma shi dai ce ina nan Zaria sai shehun cote ya ce rigirgi ina mutane Zaria shehu wanda sai ko su da yawa ne kamun mu shehu sai ya tsammanin wasu sun zo da yawa ne kafin zuwa ina Usman na ya ce Usman ina Allah rigirgin annabi Muhammadu wannan gari zo mu da farko subhanallah kore ko Allah wala Allah ƙara kusanci zai taso sai shehu ya shehu taso rigirgi zai ce mu ya zo suka gaisa ya ce ma shehu kana da jama'a san da zuwa ku ba la ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam rigirgi shi mu Allah yana haska mishi ya ce ai shi mumini Allah yana haska mishi alhamdulillah ya da miki a sallah ya ce to a miƙe a yi sallah sallah aka yi sallah isha'i na isha'i na kudin nan ko shi cikin kai sai sosai ya tako lokacin yana cikin karfi shi sosai masallaci daga masallaci a gida zuwa gida su sani wannan su duk sun sani waɗannan yara yara ne ne to so ya ce sun yare yare rigirgin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga masallaci ne masallaci ake dama da hagu daga masallaci in zai fito layi ake dama da hagu da rani a salima inda rana ne a salema da yi muna bayan shi haka shehu suna bayan shi haka har wannan saman benin har wannan saman benan ne da za a kawo abinci shine aka yi kawo abinci alhamdulillah gora da fura alhamdulillah an sa zuma an sa zuma madara da madara an sa kankara an sa Shehu. kankara ruwan yi sai sanyi rigirgi
Allahu akbar. abinci kala kala ga abinci kala kala ya ce mana bismillah sai ce mu shehu bismillah ya ta can gefe haka sai shehu ya tsaya can gefe haka daga nan gaban kamata mu san tare ba yana ganin kawai bai kamata su ci abincin tare ba ya ce kuma mana sai shehu ya ce kuma tso mana Subhanallah. man akala ya ce man akala ma'a magafuran ma'a magfuran gufira lahu gufira lahu Allahu akbar. ya ce wanda ya ci abinci ya ce duk wanda ya ci abinci wanda Allah ya ba da gafara wanda Allah ya mishi gafara shi ma da mishi gafara shi ma Allah ya Allahu akbar. kafin su fara da wannan hadisi shehu ya ce a bakin shi ya fara jin wannan hadisin abin yi shehu ya gani a littafai da gari ya waye su kuma za a yi ba Subhanallah. aka yi sallah su giri-giri da gari ya waye shi ne su suka fara addu'a so ai halifa ke shi ziyarar shi ya ce ba irin namu bane ziyarar halifa ba irin na sauran mutane ba shi in za a je kamun sati sai ya haɗa abinci da duk abubuwan da tokan shi za su ci a tura cota da kuma na hadiyar shawo cota shi di ke tura gaba da ba kai da za ka kana da shawo ya kawo yana da masoya da yawa shi ma nan sunan shehu usman ne shi ne halifa alkali usman muhtar Haka ne. Haka ne shi. a kano kuma akwai shehu da usman balla shi ma aminin shehi shi ma aminin shehi Subhanallah. shi ma a Kano shi ma a kano wanda zai tauka kamar shi ba mai zan tawaka kamar shi zuwa cota zuwa cota Allahu akbar. sai wani zuwan banza shehu malam usman balla na san shi shehu ya ce ya san shi wani kan zai gidan shi mutum shi ma shehu ya kan je gidan shi ya ziyara taɓa zuwa ya taba zuwa gidan shi wani abuwa na aka yi a gaban shehu aka yi ba an bar labari ba wai an ba shehu labari ba ne lokacin yana cikin zuwa cota lokacin ana shirye-shiryen zuwa cota ya ga ana su kuma jini za su tafi shi shehu ya je su kuma jini za su tafi sai aka zo a ce direbobi sun suna so a masu kudi sai aka zo aka ce direbobi suna so a ba su kuɗi sai ana tafi da kokari Shehu girgirgi. sai direbobi sun suna so a masu kudin mai sai direbobi suka ce suna so a ba su kuɗin mai da aka yi ba kudi kuma sai ce to ai kuma ba kuɗi kuma da zai ba kudi ya haka ya sai haka ce ya gaskiya ya duk ba kuɗi ya haka ya lalaba Subhanallah. Illallah. Subhanallah. shehu aka yi La ba ilaha ba shi illallah. labari ba Sallallahu alaihi wasallam. sai haka ne kuma ga ɗaki na sai haka haka sai ya kawo kamar gagarin ɗakin shi ne sai haka a gaba na sai ga rafa rafa a gaban sai ga rafa Shehu. rafa. Girgin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. ya ce to waya ba ta hannun shi sai ce to ai za a ba hannun shi ya duba sai ya duba rafa guda goma rafa guda 10 ne Subhanallah. ba da kewa sai ce a je a fara rikewa La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi sai zuwa muta kali sai wancan kai shehu malam usman balla yana magana na ne balla take a nan na ne balla take balla na san dai gari ne dai wasallam. Gari ne balla. Can na sai Kano. Can na Kano. Kano na. Wallahi ina balle gari. Shehu ina girgirgi. Girgirgi. nan shehu malam usman balla gidan shi yana nan a kano babban zawiya ne sosai almajirai masu yawa ko a lokacin almajirai a gidan shi sun fi mutum 2000 kuma ba ɗayan da yake bara shi ke ciyar da su sai a zariya shi ma Shehu Girgi ba na annabi Muhammad. Subhanallah. shi ne usmanai guda uku wanda shi wato yake da su Subhanallah. mashahurai ba wai a Girgi. suna ba
wanda suke jan mutane zuwa ma'ana waɗanda suke jan mutane zuwa cuta Usman shehu yake magana ma zuwa ziyarar cota Allah ne kaɗai ya san masu zuwa duka Allah ya kara mana amin cewa Adamu Gulma in ka je ziyara gidan hatsi in ka je ziyara gidan hatsi ta garin birnin da aka yi da ƙasa ta garin birnin da aka yi da ƙasa na ginin ƙasa ɗin nan na ginin ƙasa ɗin nan shi shehu Adamu Gulma shi ya gina shi ce duk nan ne ma ba san gida da hatsin ba wasu ma yara ne ba san gida da hatsin ba mun sani kaga shi ya ce ya gaba da ku ake ba gidan hatsin da a lokacin da wuce to zai fati bai wuce da kamar kwana biyu ba sai ce gidan hatsin so ta kamar zai fati bai wuce da kamar kwana biyu ba ba dai kawai Allah ya tura ta kuma mai ba dai Allah ya turo ta ta kone za a kashe za a je a kashe to sai a barta shi ya ce a bar Allah ya so haka Allah yake so ba mai taɓa ai ta kwaci cinye gaba daya kale ta cinye gaba daya ita Allah ya nufi ya ce abin da Allah yake nufi ita halifa na yanzu ya ce ma halifa ne yanzu halifa shi Musa halifa shehu Musa Hashim Cota Cota ya ce zan tafi ne ya ce zan tafi ne ba zan bar ku komai ba ba zan bar muku komai ba amma zan ba ku karama amma zan bar muku Allahu akbar a dade kwana biyu ba wani haka an kai ya ce ba dadewa ya ce musu zai tafi ba da dadewa ba tsakani kwana biyu ma ya ce zan bar muku karama ne ta kare Allah ƙara karama karama da karama da hakan ne karama ta yi ko yanzu abin da kana tsota na gyare-gyare na kuɗi ko yanzu abin da aka yi a coci na gyare-gyare na kuɗi haɗin nan bai ƙwarai haɗin nan bai yi ba da muka je zuwa ga baya halifa ya ce mai muga abuwa sun canza ya ce alhamdulillah muna koyo subhanallah yana ga ya ce ya lillahi ce muna koyo koyo na muke subhanallah ya ce da suka je cota kwanan ba ya kata cota ne bai sai suke ce maliban shi wata sai suke ce malifan shehun cota shi Musa shehun Musa ga abuwa da sun canza mun ga abubuwa da yawa sun canja watan abubuwa masu kyau da kayatarwa da gine-gine da gine-gine da abubuwa da aka yi daban-daban da abubuwa da aka yi daban-daban shi da sai halifa ce mishi shine sai halifa ya ce mishi ai muna nan dai muna koyo ai muna nan dai muna shehu girgi Allah akbar yanzu shi Musa shi ne da ga masallacin da da gidaje ne da gaban masallacin nan duk gidaje ne gaban kibla din nan gaban kibla din nan da gidaje ne duk gidaje ne shi da kai shi ce musu shi da kanshi ya ce musu ya ba su wani filin ya ba su wani filin na ɓarin suke doji ya ba su nan ɓarin ga nan ɓarayin da ke sai ya ce ya ba su nan ɓarayin sai su yi gine-ginen su je su yi gine-ginen su kuma sai kuma ku ne ka ba shi gidan shi kuma kowanne aka ba shi gidan ana ba shi kuɗin gidan shi aka ba shi kuɗin gidan shi kuma ba shi fili kyauta kuma aka ba shi fili kyauta aka ce je ya gini aka ce je ya gini kuma kuɗin bai kai ba kuma kuɗin bai kai ba ya zo a cika sani zuwa ƙara subhanallah girgi ma'ana ginin na ƙasa ne fa ma'ana ginin farin ƙasa ne amma an ba su da zai gina Na siminti. gina siminti amma an ba shi kuɗin da zai je ya ginin siminti kuma an ba shi fili kyauta kuma an ba shi filin kyauta aka yi musu aka yi musu Halifa Shehu Musa Hashim Cota radiyallahu anhu girgi masana Allah ƙara sani lokacin da mai zuwa cota lokacin da suke zuwa cota shi ma na faɗa wani shi ma zai gane shi ma in ya faɗa shi wannan zai gane idan aka sallar su bayi idan aka yi sallar subahi ko azhar ko azhar musamman su bayi musamman subahi za ka cika sosai sosai za ga an cika sosai sosai amma ka taso daga masallaci amma idan aka taso daga masallaci shi wani haka ya shiga gida shehu yana haka ya shiga gida kuka ne ka tafi jama'a gaba sai ka nemi jama'a gaba da ya karasa ƙwarai kuma can ba sallah fa a kankare can bayan yi sallah a dankare an rako shi an rako shi jama'a da yawa jama'a da yawa amma yana shiga haka amma yana shiga haka an kawai go in kawai go sai ka jama'a kawai sai kuma katsa hako za sai ka ga jama'a kawai kuma ya tsararu kawai na fili sai fili da yawa a ce akwai a jini suka taso shi da yawa an ce akwai aljanu sukan taso da haka mata wanda sallah haka akwai daga China wajen sallah akwai wanda sukan zo daga China kuma ka je gonar shi can in kuma ka je gonar shi can babban gonar shi babban gona
ba ka sha mamaki. shi ma za ka sha mamaki. Ma'aikata ko zuwa suke kawai da gari kawai zuwa suke da gari kawai. Gona ke fadawa. Wasu na can bare. Wasu na can. Wani lokaci ba ka samu ma'aikata ko da mutum 10,000. Wani lokacin ma'aikata aka samu mutum 10,000. Na can bare ne. Kuma ne wallahi na can bare yin. San da wasu a can ba. San da wadansu a can ba. Gaskiya haida. Nan ba san da na can ba. Wani lokaci aiki. Wani lokaci idan aiki ya aiki. Wacce daga je a samu kujera. Shawon cote yakan je a samu kujera. Ya zauna. Ga gaida ma'aikata. Yana cikin nishaɗin. Yana cikin nishaɗin. Yana cikin basa ɗin. Wani lokaci zai ce wannan aikin ku bar shi. Wani lokaci zai ce wannan aikin ku bar shi. Aikin ya riga ya yawa. Aikin ya riga ya yawa. An jima da daddare. Aljanu za su ƙare. Kan ya haka wani lokaci. Kan ya haka wani lokaci. Kai da zama wannan noma kasan ba noman. Subhanallah. Wannan noman kasan ba noman mutane ne. Subhanallah. In baka je gonan. Misali akwai dutse tukuna. Tudun dutsen nan. Nan ne wajen zaman aljannu. In ka je kawo dutsen. Za a ce ka gonan. Kaga can. Nan ma tana cikin gonan. Subhanallah. Ya kamata in kun je cota ku je ziyara ku ga gonan. Sunan gonan ɗaiba. Akwai ɗaiba. Duk gonakin shiwon cota. Ziyara gona. Ga garar iyayen shehu. Liman ya zai sallama. Abu Zawiya. Shau. Shau Imam. An je a rika zuwa ziyara. Wajen cota tsohuwa. Garwazan mahaifin shi. Garwazan mahaifin shi cota. Gidan gona sai da Ummul Khairi. Da gidan su inda suka fara zama. Yanzu ya zama kango ne wajen. Amma dai filin yana nan. Subhanallah. Da girgi. An ce idan ka je cota. Kana son ka burge shehun cota. To kar ka bar cota. Sai ka ziyarci iyayen shi. Asalin kamala kenan a wajen shi. Kuma shi ma haka yake yi. Da muka zo ne yanzu. Malamin ya tarbi shehu. Shehu. Allah ƙara kusanci. Subhanallah. Gaskiya. Bangaya. Gaskiya. Wanda ya so mahaifinka yana son kai. Wanda ma ya ziyarce shi. Ai korewar soyayya kenan. Amma an gaishe ka ba je an gaishe da iyayenka ba. Misali ga kanan. Ga ubanka can. Ga uwan. Sai aka zo a gaishe ka kurum. Sai aka wuce. Idan aka haɗa gaba ɗaya ya fi. Girgin Annabi Muhammadu. Ce duk wanda ya je cota haka ya kamata ya yi. Ya tambaye ina ne raunin iyayen shehu. In ma da hali ya je har gonar shehu. Kalle kuma matasa ma. Masu jini a jiki. Tun da harin ma aka muke zuwa. Shi ya ce tun da har yanzu a kafa muke zuwa. Ya ce ba jara ba ne? Allah ya samu dace. Shehun cota ya ce. Shehu Ibrahim ya ce mishi. Ya mu cota ya mu rabu. In ka je kai kwana ɗaya a garin cota. Ibadan da kai. Za a baka ladan ibadan shekara 1000 ne. Shine wa inna yawman inda rabbika alfi sanatin mimma ta'udun. Haka shehun cota ya samu wannan martaba a bakin Shehu Ibrahim. Kuma da shi a rubuce. Kaga shi martaba ne. Cikin cota ya faɗa. Ya ma ce. Ma'ana Shehu Ibrahim. Ya ce.
ƙaryatu cota ƙaryatu cota ƙaryatu ومسجدها مسجدي وبيوتها صاحب الوقت masallacin cota masallaci na ne